subscribing kana ku danna ƙararrawar. Assalamu alaikum, barka zuwa shirin taurarin Kano na wannan mako. Idan wannan ne karanka na farko shigowa wannan tasha ta mai albarka, kai dai ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauki da zarar mun dora akai-akai. Shahararren jarumi ko mawaƙi Hamisu Sa'id Yusuf, wanda aka fi sani da Hamisu Breaker Dore, da Usaina Muhammad, da jaruma Momi Gombe, da Adam A Zango sun shirya wani ƙayataccen shiri mai suna Jini Ɗaya. Jaruman sun bayyana cewa nan gaba kaɗan ba da jima ba za su saki wannan shiri. Jini Ɗaya dai shiri ne wanda ya shafi rayuwar da take gudana a yanzu. Kada ka bari a baka labarin wannan shiri mai suna Jini Ɗaya, kuma za ka iya samun shi a wannan channel tamu mai albarka ta hanyar danna subscribe da danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi da zarar mun dora. Ku biyo mu domin samun ci gaban labarin. Shi dai wannan sabon shiri 2021 ya zo da abubuwan mamaki sababbi wa'anda ba a saba gani ba. Mai sauraro, zan so ka kalli wannan fim mai suna Jini Ɗaya, sabida ya zo da faɗakarwa da wa'azantarwa har ma da nishaɗantarwa, abinda ba a saba yi ba a masana'antar Kannywood sababbi. To jaruman sun zo da sabon salo wanda jarumin mawaƙi Hamisu Breaker da Adam A Zango suka shirya. Jaruman ciki Momi Gombe, Usaina Muhammad da dai sauransu. Kada ka bari a baka labarin wannan shiri mai suna Jini Ɗaya. Kai dai sai ka danna subscribe ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen cikin sauƙi da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka.